la ilaha illallah muhammadur rasulullahi jama'a ku taimaka mana jama'a ku taimaka la hawla fi sha'atillahi jama'a ku taimaka mana jama'a ku taimaka la hawla fi sha'atillahi jama'a ku taimaka jama'a ku taimaka jama'a ku taimaka la hawla fi sha'atillahi jama'a ku taimaka jama'a ku taimaka ku shigo taimaka wanda malam wanda ya zai na kulle shi saboda haka muka kwana tun daga jiya ya tafi wurin filin kwallo yana dawowa ba lafiya malam ba ka da ba shahara mai maganin gargajiyar nan kamar dinin sani ne maganin mawuta da ikon Allah shekarun ka ɗari mun kora ikon Allah yana nan ya mutum ne ya fasiya sunansa kamar dinin sani masha Allah mahaukata ikon Allah shekarun ka ɗari mun kora lokacin gamin na hol fi sha'atin Allah insha Allah za a samu waraka in Allah ya so ya mu je insha Allah haɗa kai mun zo shakuna ga aka ce mutum aikin sani baba na kai me ka kuna ikon Allah ba komai da lalata gida lahiya lau Assalamu alaikum al'umma. Sunana Kamaluddin Sani mai maganin mahaukata da ikon Allah. Ba da maganin aljanu. Muna ba da maganin daji, muna ba da maganin mahaukata. Sunana Kamaluddin Sani mai maganin aljanu da ikon Allah. Dan naga da abu dan naku. Ga mai nema na yana iya samu na a garin Katsina Sitar Rimu Local Government. Ni ne Kamaluddin mai magani da ikon Allah. Za ka same ni a lambar